to ba mu gushe ba muna cikin kissar sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam da babbansa abu talib, wanda kamar yadda muka faɗa malamai sun kasu kashi daban-daban, akalla dai kashi biyu su ne shahararru. Wasu suna cewa wato ya mutu ba bisa musulunci ba bisa tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kashi na biyu masu cewa a'a, shi dai an sani kamar yadda yawancin ahlul baiti ko kuma banu hashim a lokacin, banu hashim yawancinsu suna tare da annabi cikin addininsa, sai dai sun kasa bayyana shi ga mutane, kamar yadda lokacin da aka je yakin badr manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana masahabai, in kun iske wani bahashime to ku sani musulmi ne yana ɓoye musuluncinsa, kar ku kashe shi, domin shi ya san asirinsu, ya fi kowa sanin asirinsu. Kuma da wuya a ce banu hashim sun musulunta abu talib yaƙi, kuma shi abu talib kansa abin da an ruwaito da gare shi ya kasu kashi na ɗaya ya ce masa ya muhammadu, wallahi ba domin wato ƙuraishawa su ɗauka kai cewa mutuwa ita ce ta tsoratar da ni na shiga addinin ka ba, da na faranta maka rai da wannan kalma da ka nema, wato la ilaha illallah. Amma saboda dai kada a ce a faɗi min haka ko kuma a dangana min wannan, ni dai zan mutu akan tafarkin abdul muttalib. Wata riwaya kuwa shi abu talib bai yi magana ba har lokacin da aka wani duk annabin ya ce masa qul la ilaha illallah ya ammu kalimatan ashfa'u laka biha inda Allah. Abu jahal kuma shi da wani amr bin wa'il suna zaune, yana ce masa a'a, hanyar abdul masa ka bar hanyar iyayenka da kakanninka ka bi maganar wato wannan matashi. Haka dai har shi abu talib ran shi ya fita ko ta fita. To idan an duba abubuwan da shi abu talib ko kuma wata abu talib abubuwan da yake faɗa, kuma sai a ga lalle ya musulunta, domin yana cewa a cikin da littafin da nasira na ibnu hisham yana cewa laqad alimtu bi anna dina muhammadin min khairi adyanil bariyati dina. To kafiri yana faɗin wannan ne, wannan itirafi ne cewa addini manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi cancanta a cikin addinai duka. Sannan kuma yana yabon annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa abyadu yustasqa al-ghamamu bi wajhi. Akwai lokacin da sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbai, wane ne cikin ku zai tunatar mana da abin da Abu Talib ya faɗa, wane ne zai tunatar mana? Sai sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yace masa, ya manzo Allah, kamar kana nufin inda yake cewa wa abyadu yustasqa al-ghamamu bi wajhihi thimalu al-yatama ismatu lil aramili, yace shi ne nufi. Nan kuma kun ga yana yabon annabi na ce mai farin fuska, wato wanda ana saukar da ruwan sama da sagensa ko kuma da albarkar fuskarsa. In an roƙi Allah ya saukar da ruwa, da fuskarsa yana saukar da ruwa. Sannan kuma shi ne wato mai kubutar da waɗannan abin marayu da kuma mai share hawaye mata waɗanda sun rasa mazajensu. A taƙaice dai abu talib lamarin shi mushkili ne, amma waliyai sufaye dukansu sun yi gamu a kan lalle ya mutu a bisa musulunci. Ba wai muna so mu tabbatar wani abu cikin abin da suka faɗa ba, amma dai ga a takaice ga khilafan da aka yi. Amma Abbas kusan ya raba gardama lokacin da aka kama shi a yakin Badr, ya faɗa cikin fursunoni. Manzo Allah ya ce musu, in kun je wurinsa kada ku kashe shi, shi musulmi ne amma yana koyi addininsa. Sai na Umar da ya gan shi zare takobi ya zo ya musu alaji bari in yanke wuyan wannan mutum. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dariya, ya je ya yi murmushi, ya ce masa ai musulmi ne, ya za ka yi. Abbas aka tambaye shi, ai ni musulmi ne tuntuni, tun manzo Allah bai hijira ba, yana cikin addinin musulunci. Amma
a makka ba za mu iya mu bayyana abin da muke ciki ba. To waɗannan an duba ko za a rinjayar da maganar waliyai da salihai da suka faɗa game da shi Abi Talib da har da wasu malaman hadisi.